Ina mata masu bushewar gaba, to albishirinku. Haƙiƙa bushewar gaba kala biyu ne. Na farko akwai wanda lokacin da mijinta zai shige ta, da ƙyar zai shiga tana jin ciwo haka zai yi ta dannawa har sai ya gamsu. Ita kuma babu abin da take ji sai ciwo. Na biyu kuma akwai wadda za a fara akwai ruwa, daga an ɗauki lokaci sai ta ji babu da ƙyar za a gama. To ita ma wannan abin yana matuƙar ba ta wahala. Bayan sun gama wajen zai yi ta zafi, kuma wannan shi ma yana da nasaba da wasu ɗan cututtuka da ba za a rasa ba. A lokacin saduwa kai namiji kada ka ce mace za ta rena ka, babu maganar reni a lokacin saduwa. Wanda ya ga tsiraicinka ai babu wani sauran girman kai. Kawai ka mayar da kanka ƙaramin yaro wajen yi wa matarka soyayya kafin ka kusance ta, domin shi ma yana taimakawa sosai wajen sa mace ta kawo ruwa cikin gaggawa. Gurare ko kuma in ce gura gaɓoɓi da suka fi tada sha'awa a jikin mace: yin sumbata wato kiss, shafa kayanta, shafa saman nononta, shafa cinyarta da kuma taɓa ƙugunta. Ko da yake ana samun bambanci daga yanayin halittar mace, amma waɗannan su ne kan gaba, wanda har ma ake cewa idan namiji ya taɓa ɗaya daga ciki mace ba ta jiƙe ba, to ba ta da cikakkiyar lafiya. To amma akwai masu ganin zantukan soyayya da kuma zancen saduwa ya fi komai saka mace shauƙi, ko da yake wannan baya hana idan an zo saduwa da ita gabanta ya zama a bushe. Maganin bushewar gaba: ko da yake nan gaba zan kawo jerin tsumi, amma wanda ta samu kanta a cikin wannan matsalar ta samu man riɗi original ta zuba a ruwan ɗumi ta zauna a ciki, sannan ta yi matsi da man hulba da albanona. Wanda kuma take fara saduwa da ruwa amma fa ruwan baya gamsar da mijin sai ya ƙare, to wannan ta dage da shan tsimi da ɗanyen ƙwai da Lipton, kuma tana matsi da ruwan kankana daidai lokacin saduwar. Ki kasance mai yawan shan kayan ƙarin ruwa fruit, sannan ki koyi tsimi kala-kala don idan wani bai yi miki ba wani zai yi miki. Sannan ki samu madarar shanu ki haɗa shi da cakwi da zuma ki dama su waje ɗaya kina sha cokali 3 safe da yamma. To ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin ci gaba.